wato inspector, su waɗannan yaran da kike gani, ni kankin kaina ba na jin daɗin yadda suke tafiyar da ayyukansu, yadda suke zuwa mana latti, yadda suke kula da patient, ke ƙarin ma yaran su ba ma albashi ba ne wai a gabansu. Kawai dai ni wannan aikin yadda na lura kamar dai sun ɗauke shi ne fashion haka, irin dai abubuwa. To da na gane ma na so in taɓa albashinsu, to duka wannan sai na lura ba zai yi aiki ba. Ok doctor, na gode sosai da haɗin kai da kuma wannan bayanan da ka bani. Aikin sai dai ita gaskiya ɗaya ce, kuma daga ƙinta sai bata. Ba damuwa, yanzu dai zan je waje, zan samu in gana da kaɗan daga cikin ma'aikatanka. To shikenan, ba damuwa, you are free. Thank you. To na gode officer. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Alhaji Jani. Bismillah. Bismillah. Kaza, daga ya kokari. To masha Allah. Wala alhamdulillah. Ya muka ji da wannan ibtila'i na yara. Ta ai ka san shi tsuntsun da ya ja ruwa dama shi ruwa ke duka. Ko ba haka bane? Wa'annan yara su suka jawo kansu. Allah ya sani ni dai ban tura 'yata ƙasar waje ta je ta karatu don ta dawo ta ci zarafin wani talaka ba. Irin abin nan ne kawai da ake cewa albasa ba ta halin ruwa ba. Yanzu kana nufin Alhaji akan ƴan talaka, akan ƴan matsiyata zaka goyi bayan wasu kamar ƴanka? Shi talaka ba mutum bane. Haba Alhaji Tijani, ai idan ido zai bata ya bata a tsakarka. Kai bari ka ji, iyali na ma ta juya ni dan butaliya akan wannan maganar. Na ce mata wallahi ni ba zan shige ta ba zai yiwu ba. Kai ma din inda na san maganar da za ka yi min kenan wallahi da ban ba da umarnin ka shigo ba. Wai dalan tambaye ka. Na'am. Wannan yarin yarka ce ta cikin ka ko yarka ce taka ta cikin ka da ka haife ta? Kware kuwa kai ma ka san da haka. Amma ni soyayyar da ba ta rufe min idanu. Haka ne. Ni na san yadda zan yi kubutar da yata. Duk yadda za a yi. Allah shi kyauta. Dole ina son yata. Ba damuwa. Ni sunana barista Habib kamar yadda ta faɗa muku. A tare da ni kuma akwai Faisal Dan Zaria da kuma Zaraddini Asin da Asin sai kuma sakatariyarta. Idan kuka ba mu haɗin kai ina tabbatar muku da cewa gaskiya za ta yi halinta kuma za a tabbatar da ita cewa wannan ita ce gaskiyar magana. Amma idan kuka ji tsoro to za ku sare mana gwiwa. Duk abin da ya kamata mu yi ba za mu iya yin sha. Na mu na ɗaukar lauya yata. Ai lauya ya fi ƙarfin mutum da ba mu da kuɗi. Ko ya kika gani? Mu mun yafe, mun bar wa Allah. Alhamdulillah. Mun bar wa Allah. Baba, haƙƙin hukuma ne ta bi diddigin wanda aka zalunta ta biya shi haƙƙinsa. Ba ma buƙatar ko ƙwandalarka. Kamar yadda na faɗa maka, amsa tambayoyin da za a yi maka shine zai taimake ka. Kuma maganar a bar wannan maganan haka ba tare da an ɗau wani hukunci ba zai iya janyo tashin hankali a cikin jihar nan da muke ciki. Baba da kuma Umma, wannan shine barista Habib Hassan. Lauya ne da hukumar ƙasar nan ta ɗauke shi domin kare haƙƙin marasa ƙarfi da kuma waɗanda aka zalunta. Abin da yake bukata daga gare ku shine ku bashi haɗin kai, ku ansa duk wata tambaya da za a yi muku. Ai ko wannan yaro mun gode. Allah ya saka maka da alheri. Don haka ɗaya daga cikin waɗannan da suke ƙarƙashin wannan ofishin nawa, kowane lokaci za ku iya ganin ɗaya daga cikinsu ya zo neman wani abu ko in ce tambaya akan wani abu da ake bukata a kotu. Wakilai na ne, da haka kada ku ji tsoro, ku ba su haɗin kai domin a tabbatar da adalci akan abin da aka yi muku. Allah ya biya ka. Sun zo taimakon al'umma ne. Yanzu za ku koma conference saboda za su ɗau
statement ɗinku su documentin ɗin shi kafin a fara zuwa kotu. Alhamdulillah. Ba damuwa. Allah ya Ku kwantar da hankalinku, babu wata matsala, kuɗinku ba ma buƙatar shi. Yadda muka saba kuma za mu ɗora daga yadda muke yi din insha Allah. Ba damuwa. Allah saka mana da alheri. To ga lafiya. Bayan duniya ashe akwai kiyama, hankin rai kar ku ɗauka, mai kai dole sai dawo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhaji sallama nake yi. Mai kaki gidana, shin cin mutuncin da mijinki yi min bai ishe ku ba sai kin biyo ni har gidana don ki wulakanta ni? A'a ko ɗaya wallahi, ni ba abin da ya kawo ni ba kenan. Yanda za a ta fita daga cikin wannan kesin abin da ya kawo ni kenan. Ya za mu ganin Alhaji ya kawo ni gidanka. Kuma duk abin da kuke ina jin ku. Kawai ni na zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi ne mu kwato ƴaƴanmu ba abin da ya kawo ni ba. Alhamdulillah, bismillah na ke zama. Bismillah, ina wuni. Ina jinki. Alhaji ka fi san halin mijina, murɗaɗɗen mutum ne. Shi ba a canza mishi ra'ayi akan magana. Ni gani nake maka ni da ƴata baya son mu kwata-kwata saboda akan maganar nan ya ki sa baki ba abin da ban yi ba yace shi ba zai sa baki ba. Shi yasa na zo wurin ka mu zo na mu yi magana mu ji ya za a yi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu fita da ƴaƴanmu cikin wannan cikin kangin. Gaskiya ne, na fuskanci kin fi mijinki hankali. Saboda ya ban mamaki kamar ba shi ya haifi yarinyar nan ba. Abin da alaikum salam. San da shigo a sanin. Ina wuni? Lafiya lau. Ya gida? Lafiya galau. Alhaji ashe ka dawo. Malama mu ci gaba da magana. Wallahi kamar yadda nake gaya maka yanda ka san a gabanka akai. Bai damu da maganan nan ba ko a jikin shi ba abin da ban yi ba. Akan aje a fito da yaran nan daga cikin wannan ketsin ba ya ki sa baki shi ne ce bari in zo in maka magana. Mu ji ta ina za mu fara. Allah ya miki albarka. Ubangiji Allah ya raba ki da iyayenki lafiya. Aike kin cika da. Kin nuna wa ƴarki gata. Kin nuna kina son ƴarki. Kin nuna ke kika haifi ƴarki a zuciyarki, a jikinki, a jininki. Kin nuna ƴarki taki ce. Kin nuna ƴarki dole ta yi alfahari da ke a ko'ina. Ban magana yanzu ina son duk abin da kika gani za a yi na ko nawa ne. Ni zan iya ba da kuɗin ba ma sai na nemi kuɗin ki ba. Yadda za a yi ƴaƴan masu fita. Allah ya miki albarka. Lokacin da muka isa asibiti ba mu samu wani tarba da kabarinsa ba. Ba wani kulawa da muka samu. Ko kula kwata-kwata ku samu ba? Baba. Bayan mutuwar yarinyar ba wani taimako da aka yi. Ba wanda taimake mu da wani abu. Ko su da? Komai ba ce mana. A shirye muke da ga mun taimake ku in Allah ya yarda ba tare ko sisin ku ba kamar yadda ya gaya muku. Mu da kai abin da muke bukata abin ku ba mu haɗin kai da mu kwata mu kuɗin cin saboda zamto darasi ga 'yan baya. Wani dalilin ke. Mun gode. Mama cikin yarinyar wata nawa ne? Cikin nata wata 9. Ya isa haihuwa kafin kuka je asibitin? Tana naƙuda muka je asibitin. Kamar amma wa yanke cikin yarinyar? Ni ce na yanka cikin. Bayan Allah ya mata rasuwa sai na fahimci ɗan da ke cikinta yana da rai, yana ta motsi. Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar
ɗauka. Bayan duniya ashe akwai kiyama. Hankin rai kar ku ɗauka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya aiki? Alhamdulillah. Ko zan iya sunan malamar? Sunana Aisha Muhammad. Aisha Muhammad, ke mazauniyar ina ce? Ni mazauniyar nan garin ce. A nan asibiti kike aiki nan kaɗai? A nan asibitin kaɗai nake aiki. Zan iya sanin lokutan da kike zuwa kuma lokutan da kike sauka aiki? Lokutan ya bambanta. Wani zubin ina aiki afternoon ne, wani zubin evening, wani zubin morning. Okay. Ina son na san incident ɗin da ya faru. Na san kowa a asibitin nan ya sani. Ina son na san ya aka yi hakan ya faru. To kamar yadda na ji da na shigo asibitin nake jin labari wata mata mai ciki ta zo. Mai ciki? Ƙwarai mai ciki har ta mutu a bakin nan an yanke cikinta an ciro jariri. Don gaskiya mu waye zaka abin ya ɗaga mana hankali. Kuma ya aka yi mai ciki ta zo asibiti kuma aka ganta a waje ta mutu har aka yanka ta aka cire ɗan duk kuna ciki. Kamar dai yadda aka sani mai ciki za ta iya zuwa haihuwa asibiti. To ban dai san menene ya faru ba saboda a lokacin ban zo aiki ba. Yanzu da na shigo ne nake samun labari. To zan iya sani yadda kuke treating patient ɗinku, yadda kuke managing people ɗin da suke zuwa muku marasa lafiya? Mukan ba su muhimmanci sosai. Mukan fara duba su kafin kuɗi saboda rayuwarsu ita ce tafi muhimmanci kafin a zo maganar kuɗi. Ok, to yanzu zan ɗan yi miki ɗan ƙaramin misali. Yanzu ni idan na zo, for example ina da asthma chronic haka, ya za ku yi min idan bani da kuɗi? Za mu baki taimakon gaggawa domin mu ceto rayuwanki kafin a zo maganar kuɗi. Very good. Fata na shine Allah ya sa abin da kika faɗa ba sa miki a baki aka yi ba, haka kike yi, saboda zan iya juyowa kanki. Assalamu alaikum. Daga ina? Police station ne je. Na je ganin ƴata. Police station indeed. Alhaji wai me yasa kake haka ne? Yaushe zaka fara sassauta mana a gidan nan? Yaushe zaka fara mana adalci a gidan nan ne da ƴata? Yaushe zaka dawo min da martaba ta a matsayina na matarka? Bilki, kin ganni nan? Ban ɗauki Hanan na tura ta ƙasar waje ta je ta yi karatu don ta ci mutunci ko ta wulakanta wani ba. Komai matsayi ko rashin matsayinsa. Komai girma ko ƙanƙantarsa. Na yi haka ne da kyakkyawan tunani da kyakkyawan fata da nake tunanin za ta dawo ta taimaki al'umma. Amma gaba ɗaya nake so. Gaba ɗaya sai tufka nake kina warwara. Kin canja mun saitin Hanan, duk wani abu da nake tunanin za ta yi dukkin warware shi. Kada ki manta ba, akwai 'ya'yan talakawa out there da suke da fikira da basira da idan suka samu kwatankwacin damar da Hanan ta samu za su yi ilimi, saboda dama suna da kwakwalwa, za su yi ilimi, su yi karatu, su taimaki al'umma. Amma saboda ba su samu wannan damar ba suna nan jibge. Amma ki Hanan ta samu wannan dama, ki taimaka min, ki taimaki al'umma, ta saitu don ta taimaki al'umma, mu haɗu mu samu lada. Amma kike rusa saitinta. To Alhaji, abu ya riga ya faru. Kaddara ce ta faru. Kai haƙuri ka sa baki a sako ƴan nan ta dawo gida. Kaki.
yaushe kika fara ara-aran kalma ne? Na tabbatar kin aro wannan kalma ta kaddara ne don kina so ki ci moriyarta. Sannunku. Yawwa na gaji. Ina ne wurin babban likitan ku? Ya san da zuwan ku. A'a. To wa za a ce mai? Hukuma daga Human Rights. Okay. To kamar kowane department mu ma a nan muna tafiyar da ayyukan mu ne bisa doka da oda. Hakan na nuna cewa ita dokar ta kuce ta ba da dama wajen yin sakaci da rayukan al'umma? Ko kusa ko alama. To idan haka ne hukumar asibitin nan suna ina har hakan take faruwa? Ban ki ba idan ka ce hakan ta faru, amma idan ka ce hakan tana faruwa to gaskiya ba a yi mana adalci. Abin da mutane suke faɗa game da ƙorafe-ƙorafensu haka yana nufin akwai ƙanshin gaskiya? Muna dilin da mutane daban-daban, saboda haka ba zai yiwu a ce ka biya buƙatan kowa 100% ba. Domin haka idan irin hakan ta faru za ki ji maganganu daban-daban a bakunan mutane. Wani hanyoyi kuke bi don ladabtar da waɗanda suka yi aikata abin da ba daidai ba a asibitin nan? Ya danganta da yanayin girman laifin da ka aikata. Alhaji. Yes. Kaba Alhaji da Allah. Wani ya zai wa a gida na amai da nisa ne wari. Baka damu da ni ba, baka damu da yata ba, kai kisa baki yayi wannan abu. Wai menene me kake nufi? Ni na kasa ganewa. Oh. Sai yanzu kika fahimci da irin yaren da nake miki magana ko? Sai na gaya miki. Kin ga ni dan Allah ki banni na ji da irin surutan da suke ta damuna a cikin gari don Allah. Kuma ai Alhaji ai ba laifin ka bane. Ni kuma ba laifina bane, kaddara ce fa. Kuma kaddara na kan kowa. Kaddara. Wai dama kin san wannan kalma ta kaddara ko ko a'a lokaci ne yanzu yazo kike zo ki amfani da kalmar saboda kawai idan dai ki samu ki wanke kanki. Ai dama na ga miki akwai ranakin dillanci wallahi tallahi. Dare a daman da yata. Wani na kasa gano me Allah suke nufi da ni ne. Wannan wani irin horo ne ko wanda darasi Alhaji yake so in koya. In gaskiya a daman da yata. Ina da shawara Alhaji. Dole sai mun nemi da za a cire mana Inspector Halima a case din nan. In ba haka ba za mu samu babban matsala. Ba ta da ta kamata yi ba. Idan ka cire ta daga kes nan yanzu idan mutane gaba ɗaya zai dawo kan kes ɗin. Kuma sannan za a gane abin da yake faruwa. Za a ce an yi amfani da kuɗi an cire wacce take handling ɗin kes ɗin kai. Za mu samu matsala kenan. Ungu tana maganin kowa. Sosai. Idan ka dawo ƙarƙashin ta wadda take aiki da su fuka-fukanta, idan kai musu kyakkyawan gani to su ne za su dinga haifan mata da matsala. Za ta taɓa jin daɗin kes ɗin ba da haka za a ƙwace kes ɗin. A ba wanda muke so shi kuma a lokacin mun riga mun gama kafa shi sai zaman to abin sai zo mana a cikin sauki wannan shine lissafin. Wannan mashawara ce mai kyau. Sai kuma magana ta. Wani magana? Wasu dai an gama da wannan matsala.
da mutunci na da arziki na a keta mu darajar iyalina abinda bai taka kira ya karya bai ninga neman ya fi karfi na haba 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 kai Alhaji, lafiya? Baka kwanta ba har yanzu? na zan iya bacci ina zan iya bacci ta bata cikin kwanciyar hankali ni iya kwantawa in yi bacci anya ko Rabi kina da imani kina da tausayi Ban fahimce ka ba. ai ba za ki fahimce ni ba ai ba za ki taɓa fahimta ta ba tunda ke damuwa ta ai ba damuwar ki bace amma na so don Allah miki wata tambaya anya kuwa asibiti ba canja miki yarinyar nan akai ba anya kuwa wacce kika haifa ce yarki ce ta cikin ki jinin ki ce Yanzu dai me kake magana akai Alhaji? ki taimake ni ki taimake ni ki taimake ni ki cire min yata daga cikin wannan musibar da nake ciki Ba yadda zan yi Alhaji. Dole ne a bar hukuma ta yi aikinta. Allah yana tare da mai gaskiya. ba yadda zaki Allah yana tare da mai gaskiya to shi ne ƙarya Allah yana tare da wa ko gaya wanda Allah ya zaɓa kowa ma Allah nasa ne kowa ma Allah nasa ne da mai gaskiya da mara gaskiya da mai kirki da mara kirki duk na Allah ne ya za ki ware wani guda ɗin ki ce Allah na tare da shi tunda ba za ki taimake ni ba na gode tunda ba za ki taimake ni ba ba kya san kasance cikin farin ciki ba kya san in ji daɗi a cikin zuciyata ba kya so ɗanka na cikinka cikin wa ɗanki na cikinki ɗanki ta cikinki ki mata wannan abun oyo alana oyo alana oyo alana oyo alana ha ha amma a gaskiya yaya mu ba mu ji daɗin yadda wannan lamari ya kasance ba mun kasance cikin juyayi da alhini to amma yaya yanzu menene yake faruwa akan wannan shari'a da ake yi to ka dai san ita Hajiya Balkisu yadda take duk irin abubuwan da suka faru zan iya ce maka Hajiya Balkisu ita ta ja na har ta suka shiga halin da aka shiga magana kuma ka tambaye ni wai me ake ciki dangane ni to ya ake ciki kuwa ai ba ni ke shari'a ba ko ba haka bane ne magana tana hannun hukuma kuma ka san ba zan yi katsalandan abin da hukuma take ba ni kamar yadda ka sani haka na janye na koma gefe guda ina jira hukuma ta zartar da hukuncin da ya kamace ta in suna da gaskiya za a tsamo su gaskiya ne to amma yaya ni abin da nake so kar ka koma ka ja baya domin bai kamata ka zauna ka nuna ko in kula ba ya kamata kai ma kana da rawar da zaka taka ni na san halinka mutum ne mai ka'idoji da kuma bin doka da oda to amma duk abin da ka shiga ciki yaya na san zai zo cikin sauki insha Allah to alhamdulillah ka bari abu doka abu ka'ida din ai in dai mutum na da gaskiya ai gaskiyarsa za ta tsame shi gaskiya ne yawwa to Allah sa mu ji alkhairi kaga mu tsawon shekarun nan duk irin yadda aka zauna da mutane lafiya bai kamata a daidai wannan gaba kuma in bata dangantaka ta ga al'umma ba in bata sunana da sunan gidana
gaskiya ne wannan bai kamata ba. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah kuma ya sa mu ji alkhairi. Haka ne gaskiya ne. To shikenan yaya. Based on binciken likitoci ya nuna inda a ce an bata kyakkyawan kulawa da za a ceci ranta da na ɗanta. To amma saboda sakaci sun yi sakaci akan duba lafiyanta wanda ya saba ma doka ta asibiti na duk duniya gaba daya, wanda inda an kawo mara lafiya sai an fara duba shi kafin kuɗi. To in haka ne wannan magana da kika zo da ita kadai ta ishe mu je mu kafa hujjar mu da shi a cikin kotu, ko ya gani dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Hajjaju. Ashe kina ciki? Ina ciki wallahi, ba ko muka yi ashe. Kwarai da gaske. San da zuwa. Yawwa. Bismillah. To masha Allah. Bismillah ya Allah. Nawa ne? Lafiya kalau. Ya mutanen gida. Lafiya kalau, kuna da lafiya? Lafiya kalau wallahi. To masha Allah. Ai yanzu muka gaisa da yaya yana waje. Shi yasa ya nace ta gurin karasu. Hajjaji ya muka ji da wannan juyayi kuma. Kai. A gaskiya abu bai yi daɗi ba. Ina abu zai yi daɗi? Ta yaya abu zai yi daɗi? Dan uwanka da kake gani ko? Dan uwanka kaman ba shi haifi ƴan nan ba. Duk abin da ake yaƙi sa baki, wallahi ne ba zan haƙura ba. Duk abin da zai faru wallahi tallahi sai na kwato ƴata. In sama da ƙasa za su haɗu wallahi sai na kwato ƴata. Duk maganar da za a mashi wai shi mai gaskiya shi wa an yi laifi, kaddara ce ta faru. Gaskiya ne Hajjaju. Mu kanmu gaba ɗaya family abin bai mana daɗi ba. To amma abin da nake so da ki yi kokari ki kwantar da hankalinki. Saboda dai kaddara ta riga fata. Kin san halin yaya? Mutum ne mai bin ka'idoji da waɗansu dokoki da waye da sauransu. To wani ka'ida? Wani ka'ida zai biya nan ya kwanta akan gado ya yi bacci shi hankalin shi kwance shi na nan ana kwantar da ita a ƙasa a police station hankalin shi a kwance bai dame shi ba to ni bana iya bacci. Tun da abin nan ya faru bana iya bacci bana iya cin abinci saboda haka duk abin da zan yi wallahi sai na kwato ta. Haka ne shi kanshi yana da nuna zuciya ce irin ta ɗa namiji amma a matsayin shi na uba ba zai taɓa bari hankalinsa ya kwanta ba amma dai duk abin da za a yi kokari a bi yadda doka ta ce shine kawai mafitar. A wani doka? Ai in dokan za a bi yarinyar nan a can za ta mutu. In za a bi doka ba za ta taɓa sako ta ba saboda shi yake matsayin ubanta yake je sa baki. Kai ka san matsayin shi a garin nan wallahi tallahi yana sa baki sai an sako ta amma ba zai sa ba to ni zan yi abin da zan iya. Ni kai na yanzu a waje na ce mishi me zai sa ba zai baki bai sai da ya gargaɗe ni ce ka fa san halina na ce na sani yaya. To amma abin da nake so da ke ki yi haƙuri din tunda wannan ɗabi'arsa ce da halayensa kin gane ba za mu iya canja shi ba to kuma mu ma din mu yi haƙuri duk abin da doka ta tanadar shikenan fa ki kwantar da hankalinki in Allah da babu wani abu da zai faru. Ba wani abu insha Allah. Ni zan yi abin da zan iya ba wani abu. Yawwa. Zan ɗau matakin insha Allah. Mu ma kuma za mu je mu ci gaba da addu'a da kuma duk yadda za mu yi din ba mu ga yadda za mu yi ba mu ga cewa mun shiga wani hurumi wanda ba na gwamnati ba in Allah ya yarda. In Allah da duk abin da doka ta tanadar za a yi za mu ci gaba da addu'a da jajircewa. Allah ya karba. Amna? Jikina, bayana, har da cikina, wani lokaci kuma ina ɗan yawan jin kasala, irin kaina kuma yana yawan ciwo. Ok, bayan nan kuma sai me gida miki? Ina jin kasala, shi ne. Kina ji? Ki tashi ki fita nan gurin Rahama, ki same ta ki gaggaya mata abin da yake damun ki. Ki ce na duba ki.
yau litinin 20 ga watan maris shekara ta 2022 miladiya. Yau ne za a fara sauraron wannan shari'a tsakanin gwamnati da kuma wasu mata malaman jinya su biyu, Mufida da Hanan, waɗanda ake zargi da yin sakaci da aikinsu, wanda hakan ya haddasar da mutuwar wata mata mai suna Mubina tare da 'ya'yanta guda biyu. Kotu tana bukata a gabatar mata da masu kara da waɗanda ake kara. Malama, bismillah. Kotu tana bukatar lauyoyi su gabatar da kansu. Sunana barista Habib Alhassan. Ni ne lauya mai kare gwamnati a ɗaka da gamayyar gwamnatocin Afirka ta yamma. Wani girma mai shari'a sunana barista Yahaya, lauya mai zaman kansa kuma lauya mai wakiltar waɗanda ake zargi a wannan shari'a da ake gabatarwa. Shin baiwa Allah, me sunanki? Sunana Usaina Alhaji. Shin za ki iya rantsuwa don sanar da kotu gaskiya al'amarin da kika sani? Na yi alkawarin zan faɗi iya abin da na sani. Malama Usaina. Na'am. Ko za ki gaya mun kin san waɗannan? Eh na san su. Ta yaya aka yi kika san su? Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai